Yau ma dai wasa tara za a buga a Champions League a fafatawar cikin rukuni. Karabag da Chelsea, Pafos da Villarreal, Ajax da Galatasaray, Benfica da Bayer Leverkusen da wasa tsakanin Club Brugge da Barcelona a Belgium. Sauran wasan Inter Milan da Kairat Marseille da Atalanta, Newcastle da Bilbao da wanda Manchester City za ta karbi bakuncin Borussia Dortmund. Pep Guardiola ya yaba wa Erling Haaland akan kwazon da yake yi, yayin da ɗan ƙasar Norway zai fuskanci tsohon ƙungiyarsa Borussia Dortmund a kofin zakarun turan a daren nan a Etihad. Haaland ya ci ƙwallo 86 a wasa 89 a Dortmund. Daga nan ya koma City a 2022 kawo yanzu ya ci ƙwallo 17 a raga a karawa 13 da aka fara a kakan nan. Wasan da Barcelona ta je Club Brugge a daren nan yana da muhimmanci a fatan da take yi na taka rawan gani a Champions League. Wannan ne karo na biyar da za su kece reni tsakanin ƙungiyoyin, inda Barcelona ta yi nasara 3 da can jaras 1. Wasu daga cikin sakamakon wasan jiya Talata a Champions League: Arsenal ta je ta doke Slavia Prague da ci 3-1 cikin ruwan sanyi. Napoli da Frankfurt suka tashi babu ci. Juventus da Sporting suka tashi kunnen doki 1-1. Atlantico Madrid ta dura 3-1 a ragar Union Sanglowa. Liverpool ta ci Real Madrid 1 mai ban haushi a Anfield. Da wanda Bayern Munich ta je ta ci Paris Saint-Germain 2-1 da kuma jan kati a Faransa. Karo na 6 kenan da Bayern Munich ta lashe dukkan karawa 16 a kakan nan. Ƙarshen labarin wasannin kenan. Bello Saja Audu, labaran Invicta.